Assalamu alaikum al'ummarmu na Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci. Alhamdulillah, a gurguje zan isar da wani ɗan saƙo kan wani faifan bidiyo da mun ga yana yawo, wanda kuma ya fito daga su hukumomi na ƙasar Nijar dangance da wasu mutane da adda makamai, kuma sai an ka yaɗa cewa mayakan ƙungiyar tawaye ne na FPL Front Patriotic de Liberation. Kuma ba gaskiya ba ne. To babban al'amarin dai inda muke so 'yan ƙasa su gane waɗanga mutanen bis tahiyar da suke na babban gurin da sun ka ɗoka su tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Banda ƙarya da sun ka tafka ma al'ummar Nijar na cewa waɗannan mutane daga ƙungiyar mu suke, alhali ba daga ƙungiyar mu suke ba. Baƙen Front Patriotic de Liberation bane kamar yadda sun ka gai. Abu na gaba kuma mun ga ita gwamnati waɗanga sojojin tun da sun ka zo kullum ƙoƙarin su na su sa fitina ne cikin ƙasar mu tsakanin al'umma da al'umma. Kullum suna ƙoƙarin ɗaukowar ƙabila guda sai su kawo su sai ga waɗanga su ne a ƙyan tawaye. Alhali mu ƙungiyar mu ta Front Patriotic de Liberation ba ƙabila guda ba ce. Ba ta ƙabila ba ce, ƙungiyar mu ta ƙasa ce, kuma kowane ɗan ƙasa yana ciki. Kuma kamar yadda sun kai ƙarya biskan talabijin na ƙasa na nuno su na cewa 'yan tawayen FPL ne mayakanta ne, kamar yadda sun kai wannan ƙaryan, to muna tabbatar da al'umma da cewa ita FPL ba a nan da fita ciki sai dai abin da ke shigowa. Kullum ƙara faɗaɗa ce take. Kullum ba ta ƙabila ba ce kamar yadda suke yi, kullum sai a ɗauko su mutane a yi musu rawani a liƙe musu fuskoki don a ɓata zamantakewa tsakaninmu ne. Mu kuma kokowa ce muke ta ƙasa, ba ta ƙabila ba ce, kokowa ce muke ta ƙasar mu. Cikin ƙungiyar mu akwai gimshiƙai wanda ma larabawan mu ne na Nijar, akwai tubawan mu na Nijar, akwai bare-baren mu na Nijar, akwai hillanin mu na Nijar, akwai hausawan mu na Nijar, akwai zabarmawan mu na Nijar, duk na da buzaye. Suna nan cikin ƙungiyar mu Front Patriotic de Liberation. Suna nan. Muna da tsohin ministorori waɗanda ke cikin ƙungiyar mu. Muna da sojoji waɗanda sun ka ga wagga tahiya ta ƙarya ce waɗanda ke cikin ƙungiyar mu. Duk wanda kun ka sani muna da su cikin ƙungiyar mu ta Front Patriotic de Liberation. Ba magana wata ƙabila ba ce. Kenan muna son 'yan ƙasa su gane wallahi ƙarya ce mutanen da sun ka zo. Kuma bisa wannan ƙaryar ne suke nan suna tahiya. Bisa wannan ƙarya ne suke nan suna tahiya. Insha Allahu ba mu yawaita. Dan dai mu ɗan ƙara hidda al'amarin ga hili ne, kuma Allah ya kama mana kamar yadda kun ka sani muna nan biskan bakanmu ta kokowa in Allah ya yarda. Haza wassalam.